What?
Ya, an dace kuwa. Ai kasan ne sai addu'a. A ta yin abu guda daya amma ba wannan ci gaba. Kai tabba ki ba ka sanan wallahi ya kai gaskiya fa akwai gora ba kurori dai tabba nake ga ma kai akwai danwa ba ai ka san wani abu nan matan nan bayan gidan kashi sun gama karatu amma ba aiki ya sai ke ban tausayi ba wallahi kai a wannan ba ban tausayi ba Yes, come in. Hello, we. Jangan ini. Jangan mana. Ini anda, aku sudah nayar orang over kira mu. Dan kira aku sih sih ibu tu, tu rumah tu anda nombor dan kira aku tu itu nak tu rumah. Okay, okay. Ini naga na, naga udah na. Okay. Esok ya lama rena aku itu ada nanti aja. Karyawan, karyawan. Squad dua puluh orang, baik. Kau nak ini? Okay, control center. Yang jangan turun muka mai kata, yang jangan. Tu, elak baik. Yang jual ni cila, apa sahaja kau nak cari macam. Bawa mai gadi. Area tak aku kuma babu ada CCTV kamera, na. Balai, ba CCTV kamera. Kuma luka cinta. Aka abu, lugari ina tunani yana cikin ne ko kuma ban mata aiki shi. Ka gane shi. Wanda yanzu ina ce zan tura shi. Da abu da ga ciki. Sai ko ba da wani. Babu CCTV camera a lane. Kashi babu masu zarga zarga a area su. Wallahi kai ga san ko dan ba kyau ne da ita ba kuma yara ranar ranar makaranta ce. Ibin ma zai iska san cewa iyaye ba kasafai suke barin iyaye suke Rukun around anggun datang, bahasa kita Russian kita. Agaknya tu aman yang zin ishun mega ni dek kau. Dulu yang zin zin tindebiji. Aman ni logo cina ini agak. No, no, this case is too hard for me. But I will solve the problem. I know. Inshallah, ayo alam dema Google. Inshallah, nasa it is easy to you. Tapi dah aku akan ini mega itu ini sah. Yang zudan zin tu mega ni. Bakar ekes. Siap jom. Not any given case now. Amma inshallah by the grace of God. My mom will be. I'm so good. Madam, you are not able to teach one young guy. Kita ayuh ke dua tempat la. Mereka tu pun nanti mungkin sesuatu zaman mungkin mungkin saya coba kalau tu. Wah, awak ni, waktu halal, ia cuma mungkin saya coba kalau. Nah, awak ni halal apa? Nampak soalnya macam awak dah apa dah apa zaman dah ada ni balik. Begini dah. Waktu shower aku. Cuma mungkin cuma orang yang bawa nak awak ni. Ina ada waktu shower ada orang baca. Shawara, ta irin shawara. Akwai wata yarinya da yake so a wancan layin mai suna Farida. Me zai hana kai fadda kama ka je gidansu? In ka je gidansu sai kai magana da iyayenta. Lallekin ka na ja.
lalle ka kawo shawara akan za a yi domin ni nuna mai bai isa ba tun lokacin da mutum ya tafiya ka samu ido lokacin da aka sare tafiyar sa akan za a yi babu matsala ku samu ido akan sa duk inda ya motsa idan tocewa idanun ku suna gurin sa kina ku ji ku ji lalle sai ka karshen sa na ran sai da Allah godi ku shi san fawal na abu abinda nake gari goban nan kulab din mu shi zai yi nasara ai ai dai ka san wannan yannan ni kuma na sa ma in dai kulab din ku nasara a namu ni kuma wallahi da karanin na gina kallon mu a hanjadin lokacin da aka ce goban nan tayi muka je za a kallabal din nan aka ce kulab din ku yayi nasara wallahi lalle zuwan ramar waya ta zan samu ka ganta domin na san kulab din mu ya fi naku karfi wallahi dare ka sani wallahi har kana samu wani dare ka san ina cinye ta ka san ma mai zan yi da kuɗi amma ai na ina da yakinin kulab din ku ba zai kawo kulab din mu ba Allah isa ma na samu ma ita Allah da karanar kai ka sani haa hanyar rayuwa ai hanyar rayuwa Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dai me aka yi ne? Me na bani? Wallahi ke godiya. Bukas. Wani ba maka yin tsaye. Eh, ba maka ni sayo muna wuce. Ka eh ba wannan abu kawai ka ce sai da zaku siyo sai ku shigo amma wanne da wanne yanayin tsaro na makarantar da abubuwa asan fari ana kai asan fa bana san ajirin ba Allah ana ana mun jakuna na daina zuwa a shi ne kamar wannan lokaci ka ko da yaushe ma ko ran asabar din na shirya za ta kuma sai mu tafi da ku zo ku siya Allah ya kai mu amma ba mu boki naka kolo wanda faka tafi wani a ba matsala inde
hanyar rayuwa. Wani ruwa ruwan guda daya na kake ka tsana so kake a cikin wani ji kake tita yonan ko da yonan gaba Allah ga ni daga nan suka tsaya gaba da ni amma ni ba Allah ne ya ce ki. Ayo ki an gango a gaban gowa ki gama shi.